manufa menene abin da ake so a cimma a wannan harka islamiyya da alƙashin sai Ibrahim Zakkai adon kule sai mu ce abin da ake so a cimma shine abin da malam ya sha bayyanawa wannan harka an fare ta ne don neman uzuri a wurin Allah madaukakin sarki neman uzuri ne zuwa ga neman uzuri kamar yaya Allah madaukakin sarki lokacin da ya shinde da duniya ya aiko ma'aika daga cikin adalcin Allah abin da ya fara yi wanda ya fara saukarwa a wannan duniya annabin Allah ne Adam alayhi salam kuma annabawa Allah ta'ala ya sauke su a wannan duniya ne don su zama sun shiryar da mutane ya zuwa ga abin da Allah ke nufi da su wanda ya karɓi wannan nusarwa ya aiki da shi ya yi abin da ya kamata to ya yi abin da Allah ke nufi da halittarsa wanda ya saba da wannan ya saba manufar halitta to kada wani mutum ya rayu a wani lokaci da zai zama bai iya cika wannan ba sai Allah ya yi ma wannan abin shimfiɗa yau da a ce Allah ta'ala ya saukar da wasu mutane a doron ƙasa ko da wuni ɗaya ne kafin ya aiko annabi ya zuwa gare su a wannan wuni ɗaya suna da hujja kan Allah in sun yi ɓata me yasa ba mai shiryatarwa ku sai Allah cikin hikimarsa sai ya fara aiko annabi ya fara saka annabi a doron ƙasa Adam alayhi salam to duk wanda ya zo ya taka doron ƙasan ya samu annabin Allah wanda zai iya karɓar irshadi daga gare shi bai da ko sakan da na uzuri wanda Allah ta'ala ya ci gaba da aiko manzanni dango bayan dango har ya zuwa kan manzon mu na ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dukkan manufan aiko manzanni da ya ci shine cewa Allah ya faɗa mana bayan ba mu aiko wani manzo ko annabi ba a ce sai mun mashi wahayi cewa ku bauta min ku sani ni kaɗai ne abin bauta kuma ku bauta mun karfi shi kuma sunan ne da wannan sunan illa illa nu ila annahu la ilaha illa ana babu duk wani annabi da ya zo ko wani manzo ya zo da wannan kuma na faɗa shine asasin halitta wanda Allah ya ce wa ba ku da ku jina illa ya kaga na kai ko wani manzo da wannan yaso ko sai zama adatan yadda rayuwar take kasancewa duk manzon da yazo yayi kira idan recording ake ya Allah za ka ga cewa kiran yana ja baya ma'ana yana samun wasu abubuwa suna shigar sa na lalacewa a ƙarshe ma dai watakila a nemi addinin ana neman a rasa shi kuma ya ɓace sai Allah ya sake sako wani manzon sai ya sake jaddada addini haka nan kama to za ka cewa to ashe wani lokaci yana ba mutane suna yin nesa da addini kuma shi rayuwa bisa addini ita ce wajibin abin da Allah ta'ala ya halicce mu yi a doron ƙasa to kazalika irin wannan abin ya samu lokacin da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo duniyar nan ya zo da saƙon Allah na alƙur'ani ya kuma tabbatar da shi a wannan doron duniya kuma bai wuce ba sai da ya tabbatar da cewa komai ya daidaita ya ma tambayi waɗanda suke tare da shi cewa na isar da saƙon Allah suka ce ka isa ya ce to wanda duk ya halasta ya san wannan ya isar ma wanda bai halasta ya san yanzu addini cikakke manzo Allah ya tafi bai shi to nisa da muka samu da lokacin manzo Allah da shigowar ɗansu a wajen ɗin taka rawar waɗansu to yanzu idan Allah ta'ala ya tashi al'ummu ya tambaye su akan saƙon da ya aiko manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan sa kamar mu wannan al'umma ne wacce amsa ce suke da ita suna da amsan cewa sun yi addinin nan 100 bisa 100 ko ku sun yi rabi ko ku sun yi ƙasa da rabi ko ɗan sama da rabi kaɗan
na tambayoyi na iya sabawa misali wanda suka rayu tare da manzon kira sallallahu alaihi wa sallam kuma suka yi tamassuki da abin da yake za su shawo wanda da suka rayu da shi kuma suka saba ma abin da yake yadda zamani ya yi sa abinda aka samu a yanzu ya shawo banda na baya wallahi Allah yadda mutane suke tamassuki da abu zai zama to shine iya abin iya amsawa su kuma wannan hatima na haka Allah ta'ala zai tambaye kowanne annabi sai Allah ya tambaye shi kuma kowanne annabi manufarsa guda ɗaya ce a wannan sakon da ya zo da shi a wannan duniya kuma kai da aka ma'aiki Allah ya ce zai tambaye ka za a ce ma za a jabdu mursali ko kuma da bai ku amsa annabawa manzanni suka zo da bai ku amsa musu yanzu kai kake bukatar ka ba da amsa in muka duba dukkanin manzanni da suka wuce kowannensu abu guda yake hadabi irin wannan da na ambata wani malaki da neman uzuri wurin Allah ko wannan su shi yake saboda ne Allah ya dauko shi da sako ya sauke sakon da Allah ya dora masa ta yadda in ya koma ga Allah ta'ala Allah ta'ala ya tambaye shi zai tabbatar da ya isar da sakon Allah ba na manzanni ba ne abu sakon kuwa ke bi da aka idar sako ka bi kai ya shafa ka ki kai ya shafa amma mai sako ya kawo sako shi ne magana alam ya ci kuma nazir daga gaji bai zo ma in baka yi abin da ka haka zai Allah ya sanya kuma da kan da za ka amsa ya zo maka kuma haka idan kiyama ta tsaya kowane annabi za a tambaye shi abin da ya isa kuma uzurinsa shi ne cewa ya isar da sabon Allah kuma dole za su samu shaida tabbatacciyar cewa su isar da sabon Allah abubuwa da dama yanzu misali ko a annabi isa alayhi salatu wasalam Allah ya ba mu labari cewa ranar kiyama za a tambaye shi a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min duni Allah eh kace da mutane ku rike ni ni da mahaifiyata iyayengiji kuma bayan Allah baya daga cikin ƙurarin annabi alayhi salatu wasalam kuma ko kiristocin kirki yanzu ba sa danganta kansu da wani abun Allah uwa ɗa da basu suna da tauhidi to Allah ne ya yi to za a tambaye su kai kai ka ce annabi isa alayhi salatu zai wanke kansa ma qultu illa ma amartani bi ban faɗa musu komai bisa abin da kuma koma idan aka bashi mai an ya'budu Allah rabbi wa rabbukum ubauta ma Allah ubangiji na ubangiji wa kuntu alayhi shahidan ma dumtu fihim sannan ina cikin su ne shaida ne gare su amma fala ma to baita ne kunta anta raqiba alayhi wa anta ala kulli shay'in shahid amma da ka dauke ni cikin su to kai ne ne lura da abin da shi kai ne sai ga kan su ma kai ne shaida kan ko ne shi ya fita ko bai fita ba an kai ko shi da sako ya kawo ya gama nasi haka kowanne manzo sai an tambaye shi a ƙarshe an gaba wannan gaba ɗaya za su sami shaida daga manzon kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa sun isa da sako wannan al'ummar ta ƙarshe ita ma musu shaidun za su kawo idan kiyama ta tsaya idan kiyama ta tsaya kowanne mu zai bayyana aikin da kuma za a tambaye shi da yadda ya rayu da gudun da ya rayu abu ka za da kai me yasa ya zama kaza ruwa yadda ingantacciya ta zo cewa waɗansu ungu za su zo su haɗu manzon ya sallallahu alaihi wa sallam don shan ruwan alfosa ko za a ce su goma me yasa za a ce su goma saboda me saƙon nan da aka bar musu sun canja shi musu yake shi da kamata to idan yanzu misali warance an ce su goma daga kan wancan abin da ya wannan hada akwai saƙon yana cikin mu ko bayan nan alqur'ani ne nan wasu cikin manzon Allah ne zai amince yana cikin mu a lokacin da manzon Allah ya sada saƙon nan wannan abata sai da ya kafa shaida cewa hal ballaghtu sabai su je ka isa dukkanin su wanda ya gudu wanda bai ba suna tara kowa ya amsa a isa sai kuma ce Allahumma fashhad Allah ka shaidi wannan Allahumma shahad Allahumma shahad
sali sai ka kan gari mu littafi ka kan gari ma ahlul bait alaihi musalla sai kuma ka mutu wani can shikenan ya kan gari mu sai ya mutu sai aka tambaye shi me zai ce ma Allah ta'ala to sai ya ce abin maga shi ne yadda al'umma ta kan gari ta lalace ta zama irin zama sai muka tashi don neman uzuri wurin Allah ta'ala mu yi kira kan cewa al'umma ta faraka cewa an bar littafin Allah an bar hakikanin addini don al'umma ta faraka ne wannan ce a lokacin da ya fara kira fatan shi shine ko ya samu shahada ya huta wato ma'ana ya zama kenan an kashe kisa kuma kuma wannan kira sai ya huta yace amma ganin daman Allah sai mutane suka amsa kiran da suka yi wato kaga a shikenan menene yasa aka tayi al'umma ta bar kaddi na musulunci ta bar layin da manzon Allah ya tsara aminci da shi bida yanzu idan kiyama ta tsaya akwai bukatar amsa tambaya kan cewa me yasa karayu ba bisa tsarin da Allah ya aika manzon sa da shi wanda manzon ya bar ku yau sai akan sa ba ne amsar ka to ga sayyid Allah ta'ala ya yi mana rahama da shi da wanda ya bi shi to muna da amsa shi ne ya Allah mun tashi mun ga an gangare mu addininka kuma shi sai ya yi kira mu kuma mun amsa masa kan cewa sai an dawo an yi da'a ga wasiyyar manzanka an bi alqur'ani an bi albayti yadda ka aiko manzanka da shi kuma a kokarin wannan ne sai aka kashe wannan koda mukaddara koda ma addini ya tabbata ko bai tabbata ba kai idan kai shahada auren tabarjin ka gama samun uzurin Allah ta'ala sai yanzu idan ka ja ka ce me yasa ba ka aiki da tsarin Allah ce to ai na tashi lokaci ba a yi aiki da shi amma dai ta fafa ta kan sai an yi aiki da shi har ma aka kashe ni ba kai naka ba a gaban Allah ta'ala ka samu uzurin ka amma ka ce to ai abin ne da yar kamar wuya wanda duk mutane ba abun suke ba kuma dai sai muka gare dai tunda haka aka samu kai a gungura kamar nan wannan ka samu uzuri abinda yake neman uzuri wurin Allah tunda kaje wurin Allah ta'ala Allah zai karfe ka yana mai dacewar kai abin da shi ya hau kanka da haka mallam ya sha faɗa ba tun kafa daula ma ribar ka bane abinda yake da muhimmanci shine ya zami mu zama mun sauke abinda Allah ta'ala ya dora mana kawo wanda shine asasi dan za ka cewa sai yana maganganu akan wannan asasi din kuma za ka in kai yana maganganu kai da ka gani ka tabbatar wannan murmurai ta ce a gaban sa wani mutum wanda yake yana da wata manufa ba a wannan ba bai isa magana irin ta sai ba kamar da misali lokacin da aka samu wata fitina wadda na san ina jin sama da rabin nan ba su santa ba sun ma yi sa'a da wasu santa ba wanda ake ce mata fitina tawayiya kun san tawayiya gara da ba ku sani waɗansu ne suka wane suka ce wai wuu ai mun gano ashe zaka kima shi a yake kuma wallahi ba za mu shi a ba za mu bi shi ido da kuma ido ɗaya za mu bi shi in ba zai dawo kan daidai ba sai mu ture shi mu canja mu kuma sa wani shugaban ta abubuwan su haka su matsalan su shi ne za a yi shi to sai da ya yi wata magana a nan ne ma ita fitina ta samu suna da akan yi ijtimai a jami'o'i to a wannan ijtimai sai yake cewa wannan iya wannan maganar zan yanku akwai maganar da dama amma wannan nake son yanku yake cewa ni ba na yi kira ne don wani ya bi na na yi kira ne don na sauke abin da ya wuce na kuma in samu uzuri wurin Allah in wani idan Allah yana ganin na yi kira don abini ya faɗa wannan in na yi kira don abini ya ce kar Allah ya sa abini ya ce kuma ni ban kawo kowa ba idan wani ya kawo mutum daya ya dau dayan sai tafi in wani ya kawo goma da goma sai ta kowa Allah ne ya kawo shi ban kawo ko mutum daya tambaya
yanzu akwai wani dan siyasa wani abu ko ne matsayin sa dai iska kalle mutane ya ce musu in dai ni so nake ku bi ni kar ko ya bi ni abai ai shi dan siyasa a fili ma zai ga maka ya ce ai mu mutane muke ne ma ta koyaya za su shi jarin sa mutum ko ba haka ba wani dan takarar sanata a sai a wurin yana magana da wani buraza sai yake ce masa gaskiyar magana an san abin da ya faru a zaliya shekara uku an zalunci ci kuma ba wanda bai san zalunci ba ci kuma ba wanda bai san yan shi'a ba su da makami bai ci har gwamnati ta sani ya ce kuma ba wanda bai san kuna da yanci ba ko ba wanda bai san yancin a kataka ci ba wanda zai ce to matsalar guda ɗaya ce mu mutane muke so in muka yi magana a kan ku zaɓi bakin jini ko kuma ba ku riƙa za ku ba mu ba ina taka tawa zan yi dan nasira kowa sai ya ta kansa da aka sai da yake cewa babban abin da ɗan uwa zai mai shi ne kowa ya gyara kansa babban taimakon kenan kowa shi a ƙashin kansa ya gyaru kuma za mu ga cewa sai da fizawullah shi ya fi kowa kyau da gyaruwa wanda kyautatuwansa da gyaruwansa ita ta gyara dukkan wani al'umma da ga sun gyaru kuma kai da kake kira kai ya kamata ka tufatu da irin wannan siffa ta jagora kuma ya zama abin da ya dora ga kai neman uzuri shi kake kana neman uzuri ne kai ba da haka in kana neman uzuri akwai abubuwa da yawa dole ka gyara alaƙanka da Allah ta'ala ta fuskacin ibada an gane wannan ibada sanannan abu ne ba dogon bayani zan ba an ka ce ibada kowa ya gane yawan salloli azumukan nafila azkar karatun alqur'ani da abin da ya kama da wannan sanan dole zan mu'amalar ka da al'umma kuma tana da kyau mun kuma koyi mu zuwa sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda aka aiko shi zaka ta ma al'umma ne shine makarimul akhlaq wa istulu utammima makarimul akhlaq wani wurin ya ce alaikum bil makarimul akhlaq fa inna allah azza wa jalla ba'athani biha za mu riku ku riƙe makarimul akhlaq allah madaukakin sarki da shi zai aiko ni ko mana batun akhlaq dole ne ya zama akwai abubuwa da suke ana son aikata a gona ke zuwa bai akwai abin da ake ce ma fada'i ana son mutum ya tufatu da su akwai abin da ake ce ma raza'i ana son mutum ya yi nesa da su dole ne lokaci guda ana son ka zama mai gaskiya mai rikon amana kamar yadda tambarin manzo Allah ne tun gabanin aiko shi Quraysh suka ma tambari cewa shi Sadiqul Amin ne kuma ne ya faɗa wata magana yake cewa gaskiya da rikon amana ado ne ga mai addini so dole ka zama kana da gaskiya da rikon amana a lokaci guda kuma dole ka nisanci ƙarya kaga suna tabbata rahu wa kazalika bayan wannan ɗabi'a ce ta ba kuma idan ka kyautata ɗabi'a shine zai kyautata alaƙanka da mutane domin ba zai yiwu ka samu wani mutum mai kyakkyawan ɗabi'a kuma kullum yana nuna wa mutane ba wannan akhlaqin za su hana masa nuna nama wani zai zama to yana kyautata wa mutane musana a lokaci guda zai zama hangensa da mutane kyakkyawan hange ne kullum kana ma mutane kyakkyawan fata da kyakkyawan zamani da kana mutunta wanda ke sama da kai kana tausaya ma wanda ke ƙasa wannan wajibi ne a cikin duk babu duk wanda yake wato ainihin dan gogor mai musulunci don neman uzuri wa Allah gaisuwa don bayan da za a yi wani mutum yana neman uzuri wurin Allah sai zama to yana tozarta ibada idan ka je wurin Allah baka yi aikin bauta ba kana da uzuri sai to kazalika Allah ta'ala ya mana baiwa muka amsa kira to haka nan a cikin ayyukan haka da muke to dole mu sa neman uzuri ne wasu cewa muna yi da neman uzuri wa Allah ta'ala so haka inda zan yi wani abu ba zan yi wani abu ne don tashaffi ba ko ba zan yi wani abu ne don neman ko wata ɗaukaka ko neman wani girma ko a duk wannan ba shi ko kuma duk abin da yake ce mata ko ka samu huta haushi ba a yin wannan abun da ya kamata mutum shi ne me zai ya samu uzuri wurin Allah in har ka ga wani abu da ba haka ya kamata ya dace ya aikatu ba kai ya za ka yi ya zama daidai da ya dace
ya zaka ka dawo da wannan abin ya zama irin daidai. Saboda in kai sabanin wannan to in ka Allah zaka ce ba zai baka usur ba. Idan mutum ya san hakikalin hadafin haka to komai nasa zai shigo. Da kace da kyawun dabi'a da ilimi da komai sai ya tattara domin in dai ka san da hakan ba za a cin musu ba tare da wadancan ba. Wani sai su. To kuma alhamdulillah musamman a irin wannan shekarun na tashi yana da kyau mutum ya san manufarsa. A irin wannan lokacin ne ya zama wato zukata suka fita fasa. Kwakwalwa take hayaki sosai. Ba kasafai ba. Wato akan iya tsaye da abubuwa inda ya kamata su tsaya. To amma idan mutum ya yi katari ya yi abin da ya kasance irin matasan da na ba da zarfi to sai ga kuma shi wannan mutumi in ya tashi girma za ka gan shi wani irin na musamman. Na musamman. Saboda mai duk zuciyar da ta turu tun tana ƙarama da tsoron Allah jiki ya koru da motan Allah ba yadda za a yi girma kuma ya gangare. Na san ko a lokacin wannan fitina ta waye amma na yi wata magana yake cewa ba su in taso ina aikata addini ina kan shirya sai bayan da na shekara 40 sai in bata ya ce Allah ya kiyashe da bata. Wannan yana gwada maka cewa kenan ba yadda za a yi mutum ya kai wannan shekarun bayan ya taso kan shirya kuma sai ya bace. Wanda haka daga cikin abin da ke tara muhimmanci shi ne wannan shekarun namu mu fahimci me muka zo yi a harkar islamiyya. Kowanne yana iya tafiya daga tsoho yaro wacce namiji kowa zai iya tafiya zai shahada. Ya uzurin da kake nema ya samu. Idan kana yin abunka da hadafi irin na sosai to shi kenan kana da uzuri. Za ka tsira wani Allah maɗaukakin sarki. Dan haka inda abin yake da matuƙar muhimmanci shi ne sanin manufa da kuma ikhlasi a aiki akan abin da kake yi. Ka kalli jagora, ka ga me ya faɗa, ka tsaya a kai, ka san cewa ga fa abin da kake nema. Kuma kana irin wani abu ya rusa wannan abu. Menene duk abin da ka zo ka aikata, ka ga cewa ya saba da abin da Allah ta'ala ya dace, ya saba da manzo sallallahu alaihi wa sallama da a'imma suka koyar da shi. Ko kuma ya saba da abin da garsari ya ɗora mutane a kai. Kai ba ka san ba zai baka musulmi. Ko ba nan tana masu sai sun hutasar da mu abubuwa da dama. Sai ya taɓa faɗa cewa wani wani akan ce wai ka yadda da faɗin malam kar ka yadda da aikin shi. Ya ce to wannan wani irin malami kenan. Malama. Sai ce to ni in na faɗa ka saura in na aikata ka yi ka kwaikwaya ka yi in mun je kiyama ka ce ni na ce ka yi. Wannan kalmar za ta zo daga wanda yake to ya girman kalmar. To har wata rana Allah ta'ala ya kara masa shekaru da kusaci mun ta tare a nan sai yake cewa shi sai da wannan magana to shi ne ya san amma ni ban ga ya kuku wannan ba. Sai dai amma ya kuka tsawon kalma ya ce to kuma ya gode ma Allah tun da yake wulayarsa ko sau ɗaya ba ta ban gyar ba. To kaga ce nan wato ainihin akwai madubin dubawa. Wanda ma ya ce abinda na yi kuyi irin wannan imam kuma yana taɓa faɗa shi lokacin da ake ta shahada ka san yanzu muna fama da wannan hujjoji don da biya da an kai ana ta kashe su an ce shahada ake yau shi ne shahada ko ba a jin wannan an ce an kashe dan zuba da jini ne ba shahada ba an taɓa yi wannan kuma irin wannan mutum wasu maraja ai cewa to wannan jini da yake ta sawa ake kashewa kala kala. Imam kuma ne ce idan kiyama ta tashi a tambaye ni jinin waɗannan da aka kashe. Shi zai bayani. To kaga wanda ya samu kansa ƙarƙashin wannan jagora shi yana da matsalar aiki? Kallo kawai zai yi bi. Ya huta. Kallo kawai zai yi. Don haka akwai buƙatar zurfan tunani mu dawo da ƙwaƙwalwarmu mu tuna cewa muna yin aiki don neman uzuri a wurin Allah. Me zai ɓata uzurin ko me zai tabbatar da uzurin? Sa'a wannan abu.
saboda idan har dan uwa ya dauki wannan ma'auni kuma yasa shine mudubin sa to yaga cewa zai ga cewa wato ainihin duk wani abu da ake bukata gaban Allah na garin mu to yana tare da shi kuma duk wani abu wanda ake bukatan a tsirace masa ya tsirace masa kuma da wannan shine zai samu uzurin da ake nema a wurin Allah madaukakin sarki wanda dukkanin annabawa da'imma kamar da fara mana dukkanin su sun rayu akan haka wannan kuma kaskar da cewa an yi daula da dago ba ai ba amma na'am wasu ma na ganin cewa kamar ba za a yi ba ma za a yi jin wannan tabbas insha Allah ta'ala daula ta kama kasan nan an gama to amma matsalar ba wannan ce matsalar ka ba an yi ba ai ba kai matsalar ba kai hasara ba akwai annabawa da dama da Allah ya sauko su wannan duniya wasu iya tabbatar da abin da suka zo tabbatarwa akwai annabin da yazo ko mutum da ya ma bai bi shi ba akwai annabin da yazo ɗan ƙwari suka bi shi akwai annabin da dubai suka bi shi akwai mai mabiya mai doyi cikin wannan annabawan wanne ne ya yi hasara saboda mai ba su yi hasara ba sun yi abin da shi suka zo yi shi Allah ya aiko su shi suka yi a'imma alaihimus salam sun isar da saƙon Allah yadda Allah ya umarce su amma kowane imami ne ya samu damar tabbatar da tsarin da yake so da gudanar da musulunci a zamaninsa a lokacin imamu sadar an samu lokacin da wannan taron da muke a nan ka ga wannan nasa to imamu sadar yana imami masu ba zai taro wannan mutanen ba rabi ma kai kwata rinjayen da kai bane rinjaye daban nasara daban tana iya yiwa ba ta ce rinjaye amma bai nasara ba an gane yanzu da wani ya kalli abin da ya faru a Karbala waye galaba galaba tana da sezidawa saboda su suka yi kisa son kwashe gan suka jama da amma wake da nasara yanzu saƙon wake bayyana saƙon wake aikatawa wasu ran suke yin tambari a duniya ana taro kamar Imam Hussein wake tuna ya zidu in ka zo ka ce musu a samu mutum ɗaya zai ce yau yana taron tunawa da ya zidu mutum da za ka samu duk ba tsarin mutum ba zai iya ba to yanzu a yi nasara sannan mishin na Imam Hussein shi ya kai kone zidu abinda Imam Musa yake so ya nuna mutane shi ne ya kai ga nasara na ne ya zudu marmasa shi ne a tarwatsa addinin nan amma yanzu addinin nan ci gaba yake kuma alhamdulillah za ka samu cewa yanzu duk inda musulunci ke motsi mazhaban Ahlulbayt ya shiga wani Ahlulbayt ya ce ita ce ma ta kira bilasira ita ce asali ta yayyafa ma al'ummar musulunci ruwan rayuwa don ba na imamu Khomeini ba da yanzu al'umma nan tana cikin abin da take ciki tana kamar ta mutu Allah ya tada shi aiki yanzu kuma ga makwabinsa wanda koyaushe za ka ci wana a yi da mutane kaka babu wata wa nasara ga wanda mishin ɗinsa ya mutu ko da ya yi garaba a tsaye saboda imamu Sani bai asara ba a shahadan da ya yi da shi da iyalansa nasara ma ya samu ga zalika sauran imamai gaba ɗaya su har da wato ainihin waɗanda aka hana aka sa safuf aka na su yi magana koda da mutane to ba su yi asara ba amma yanzu duk wannan waɗanda suka zo suka yi wannan aikin suka hana imamai saka suka yi ma yanzu su suna ina me ake tunawa dangane da su in ka ga an tuna su abu ɗaya ne idan za a tuna imaman da alkhairi sai a tuna ko su kuma ne miyagun da suka zalunce su kina an gama ba ya sama yadda maka binne shi daga wajen ina a cikin gari ko a waje ko an ba ya sani a lokacin da wanda ya kashe ko ya kashe yanzu a duk duniya ba haramin da ke ɗaukar mutane in ba karɓar a arabi ma musulma kamar masha harbin imamu ita su yi asara ba mai sa ba su yi asara ba abinda Allah ya so ya dora musu shi suka yi kuma ran kiyama din sun tashi ga Allah su yi aikin su
to kai ma in kana son ya zama rayuwar ka wata yasara ba shine ka tsaya kai abin da shine Allah ta'ala yake maka da shi wato abin da Allah yake so kai shi zakai kuma shine dan akan akan zaka sai ya tsaya kan har yanzu baka taba nisa ya canja ba duk sanane duk wahala ba zaka taba nisa ya canja ba ko a kalma ba ya aiki kuma yanzu mun gani ga wannan waƙiyan da aka haifar mana da dangan an kashe masai ƴaƴa shida shurafa an zub da jininsa da jinin matar shi da jinin yan uwa sama da dubu amma a yanzu wa ke da nasara sai ke nasara ko a zalmai sai da ke nasara wannan abin da aka yi ya jawo ba Najeriya nan ba ba wai iya Afirka ba duk duniya yanzu an san waye sai da kiransa kuma ya jawo an san kiman cewa shi ne gwarzan Ahlul Baiti kuma ya jawo mutane sun shirye da shiryarsa domin sakamakon wannan abin da ya faru daga shashashun gari zuwa wata ina musulmi da ba samu da addini ba zuwa waɗanda suke ba musulmi ba wanda suka fahimci cewa malan zarzaki ne akan daidai shi ne ke addini irin wanda manzon Allah ya so da shi mutum nawa ne a dubbai ɗaruruwa za ka ga ke da su kuma za a sha mamaki sai nan da sai da ya mutu za a ga wanda za su yi bai'a za a sha mamaki saka malam ya ci nasara ya ci nasara kuma da duba lokacin da afuwa lokacin da yake sallan su sai Ahmad suka sha ya faɗo ta karma wani sai da hawa mai zuwa ya ce Allah ga sunan na gabatar da su gare ka ƙurbani in hakan ya gamsar da kai da damtuhum laka ƙurbana in kana yurdika kowa ya ji wannan a sallan a duba wannan aka zo aka ƙara wasu duk da haka ba abin da wani ke sai duniya Allah saboda me dama bai zo duniya ne don ya tara abin duniya ya ci duniya a ya zo da manufa ne ta tabbatar da tsarin Allah ko dai ya zama wato ainihin ya tafi akan hakan wato kenan uzurinsa ya kai kamar yadda manzo Allah yake cewa da za a sa rana a dandina wata a hannuna ba zan bar wannan abin da yake kira ba sai ya tabbata ko in mutu gabanin shi dalilin shi ne neman uzuri kashi abin da sai ya ci akai kuma kullum abin da yake kenan wannan abu bai sa shi ya canja ba ko ba a ji shi ya bar wani aikin da yake ba ko lokacin da shugaban security ya ji sabe shi cewa in an musu wannan sun fita me yake tsaton zai za a yi me zai faru ai mala ya faɗa mishi ko ya ce kafin mu kama mu addini muke yanzu da muke yi addini muke in ko zake mu shi za a yi to kada a shi ne ko bura ɗaya ce shi ne addini kuma a ƙarshe ko in ce ga shi ba a magana yi nake so in yi ta targawa ganin nasu ba za a san su ba in mutum ya magana daya idan mutum goma suka yi shiyara ta zama ta mutum dubbai na ka wasan da su ba to abin da ke son cewa shi ne idan ya zama ana zagin ko mu duba masu yaba mana su a suke zagin mu su a suke zagin mu in ka zan zaga cewa ma sana ne kananan mutane ko su a suke majja da malam a satin jiya nan kowa duba alimizan ko satin shekaru za a ga magana ayatullahi Jafar Subhani me ya faɗa ayatullahi ya magana ya ce dole ne wato ainihin a duban shi'an Najeriya a kai mu a tallafa musu abisu a zama tare su a yi musu duk taimakon da ke bukata domin musamman kuma ya ambata da sunan malam ya ce domin samu su rahama ne ya ce waɗanda suke karatu a nan Iran da su da ƴan yammacin Afirka da sunan wato in suna son su taimaki kansu ne a ilmance kuma su taimaki al'umma su dole ne su yi wani abu har yake cewa in za mu yi ta magana mu yi sau ɗari ba za ta yi fa'ida ba dole mu ga aiki mu yi aiki a kan ƴan shi'an na Afirka waɗanda ake cutar da su don sun ƙi yarda da danniya da zalunci ka duba kan wannan
sun kiyarda da danne zalunci kaga shi lokacin da ake zaki mu mun ki mun wasu na tsari tsarin kasa da bamu ne shi ya gane cewa an kiyarda da danne zalunci wannan ayatullah ne idan wani daga daga can ya na ji kace maka dai sai ayatullah ce addini kake kuma wajibi ati maka maka yanzu yake wacce ce magana mai girma a wurin Allah da mutane kuma gani ba kuma a wancan satin nabi ma wani wata magana za ta fitowa cewa samuwar su sai da wannan kiran ana rahama ne ga shi an afirka gaba daya zaka ta ga mun gano manya ko su abin da su sai da kamar ibrahim ya ce masa shi musulmi ne a al'umma to yanzu kai na ranka da wani bakin ka da kunu wannan fa shine wakilin annabi gaba daya da abin da ibrahim kana tawali ko ba gane ba sai kan mu damu da irin wannan abu na'am wannan lokacin zaka ji da ciwo amma in ka iya martani kai ne kirke mu kai ba kai shiru kawai amma shi mu saboda haka don mu gane wannan cewa nasara ce Allah ta'ala kuma zai mu rama ita kuma tabbata hakika sai zai fito za kuma muka cewa akwai abin da zai tabbata a wannan nahiya ne tunda sai ya tabbatar da cewa a wannan nahiya addini zai tabbata zai tabbata wata rana Abdullahi Abbas shahid baban shahid muna magana shi a Godiya sai ce wata ran sai yake magana da Said sai ce Said ne abu ɗaya ma nake jin tsoro shi mai ne ce kar ai mana irin ta yin ikhwal ana zikir gurna sai aka ɗauke jagora ya ce sai Said ya yi shi ya kai kamar minti ɗaya sai ya ce masa Allah ba zai jarrabe mu da wannan ba Abdullahi Abbas ai da mutane ni da shi muke wannan magana to saka ga shi kenan kamar maganar da dazu first yake lalle kawai yan uwa abin da yace mu ne kamata mu tsaya kyan mu gyaro kan abin da muke yi gurme samu uzuri wurin Allah madaukakin sarki tabbas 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 malai shine wanda Allah yake nufi shine wanda wasu yi suka ne muna kuma kiransa shine tsira manufarsa ita ce manufa manufarsa ita ce manufa sakar a da kare wani kar a ce ko shi a kake in ba ka irin abin da shi amana to kana da matsala wannan shine ke son ga muku na karshe dama ce wata na kusa karshe wannan karshe mai shi a in ba ka irin ta wannan kana da matsala wata rana mun magana da wani kamar abokina kamar yayana ya dan fi da amma mu'amala ta dan shi a ne ba dan gobar miya ba sai ya ce abin da ya ba ma shi a matsala a kasan nan su ne yan harka su suka na amfani shi shi da an yi magana shi sai a ga muku muzahara sai a ga wane ne ko sai a ganta tashi hankali sai aka kiga a gane sai kuma ya manta muna magana ya faɗa ya ce kuma wai shi a ta yi a kasan nan ya da Ghana da Niger da ina ne gashi nan ba a amfani da kuɗi amma can ku ana aika musu kuɗi amma ta ki yaduwa shi ya rasa yadda abin ya faru shi kai wannan iko Allah ne sai na ce iko Allah na ma ƙarya kake ka san dalili su dan shi annan a gunwa suke dan shi a kasan nan gaba daya in an kasa su dari a ina suke ka so nawa ne a gunwa nan du ka so dari ne in ka dauki waɗanda ba su tare da malam ba su isa an kirga a sa su a percentage ba sai ta za ka ce 0.000000000 sai ka fasi sai kimanta su a cikin percentage sai ka ce kuma ka ce ba ka sai da abin ya faru ba ce har sada kake sai na ce to zan mashi tambaya ina so dan Allah ya faɗa min shi a cikin al'asumai sha hudu gaba ɗayansu waye yake da wilaya ga wani azzalimi daga azzaliman lokacinsa muna kan manzo Allah har kan sahibin asar waye ana da sai da zahara da sauran manzo ya shi sai na ce idan ka samu wannan imamin ko wannan ma'asumin da yake da wilaya ga azzalimi sai ka ce maka kana kai a shi'ar ka da shi kake koyi in baka samu ba to kai ba dan shi'a bane
Iman kuma dan Shi'a ne to ba ta imaman Ahlul Bait ba. Wannan imamai ma asali ba ta so sai dai ka samu ta wanda kake yi. Ko kuma wannan shi ne abin da sai ji bamu da shi kullu. Su suna tambara da Allah sai ce kai kake ga matsabi. Ko ba haka bane? Iya maganar kenan. Tsarin wanda su ba sa ban tsarin kansu da kansu. Ko su da kansu ba su ban tsarin su kuma kai ka ku tsari ne. Allah ya saukake. Da karme wasa da wannan. Sai ne shi a Afirka. Sun share shi ya kara da suwa ne. To sannan wannan waya kamar da ba su fara. Malam ya san za a yi ta. Ya san za a yi ta. Wata rana malama Allah ta'ala kara mata lafiya. A Usayriya mun je wani zama ina jin na ilimi din nan. Ko na kyautata alaka ɗaya biyu ne na mata. Amma ina wurin sai take magana tana magana ƴan uwa su gyaru. Ma'anar gyaran ɗabi'a da wannan duk irin maganganu ta saba yin wannan maganganun ko? Sai take cewa wata rana muna zaune a nan a Usayriya za su zo su buɗe wuta ba da yi su kashe duk wanda suka samu a wurin. Shekara biyu da wannan magana ta tawaki a tafawa. Waɗanda idan a gabana ta faɗa a Hussein. To gaskiyar magana ita wannan waƙiya za mu ce to kamar yadda ne fasowar Allah ya ƙaddara za a yi ta a yi. Ko ba haka ba. Amma dama an yi ta da wata mafa ne da cewa ana so a share shi a share malam. Shi ko malam ba zai shahu ba. Saboda gaskiyar magana kanna kuma safar magana ce. A wani abu nake fara shi ne tun da Bature ya kware da mugunta. An gane tun da fasahar Turai ta kware da mugunta suka fara yin bullet. Ina so ga mu wanda aka harba a kansa ya shiga kuma sai ya rayu. Tun da aka fara bullet sai sai. An harba a ido. Ido ba a kayake ba, bolen na ciki yana gani kuma ya ce ba ya jin zafi. Wanda za ya kawo ba, sai kawo ba. Saboda haka, da niyya aka yi wannan abu, shi wanda aka ba shi aikin ɗauko shi aka yi aka sayi ba dan ana so ya wannan ba zai hau kujera ba. Ba zai hau ba. Sai da gane da niyya da aka yi to duk arewa wanda ake cewa malamai sarakuna masu fada ji ba wanda ya yi magana ko mutum ɗaya. Har yau da muke magana ba wani ɗan majalisar arewa majalisar wakilai ko ta dattijai da ya taɓa kawo moshin a majalisa da suna an zanci sosai. Ko da akwai amma kirista ɗan kudu in ibo ya kawo moshin a majalisa ɗan uwansa kirista ya sake mara masa baya dukkanin su waɗanda 'yan majalisa ba wanda ya taɓa kawo moshin ko sau ɗaya a ce. Ba ganganci ba wani binne an mana mugunta billahi allazi la ilaha illa huwa siman rama ba za mu taɓa yafewa ba wallahi ba za mu yafe ba wallahi saboda da niyya aka yi ba za mu manta ba ba za mu yafe ba kuma yanzu ba ba sa zan yi ba muna nan fafutuka muna ta yi gashi nan Allah ta'ala ya kwato mana sai Abuja kullum tana ɗiban matasa ko haka ba ai ta garzayawa ai ta garzayawa ai ta fafutuka Allah ta'ala ya kwato mana sai kuma zuwan shi ne zai gwada mu zaba don suka san wawaye ne wannan wai ke kace za ka yi musu alkunya sai ce tsoron su kake ba su santa ba ba san mutuntaka ba sai ka ba musu ka san kanka kai ma kana da haƙƙi sannan su yi gane. Saka abinda suke in ba za su kai ba kuma abinda ce so sai ba za su iya cin masa ba amma dai wanda ita ce manufansu. To dole ma mu jajirce muna musu mu ko mun san me muke ko muna tare da jagoran mu kwarara mu nuna musu wannan. Ko sha Allah abubuwa ne da yawa amma dai kowa ya ga abinda yake motsi to ya tabbatar akwai wata masaniya akwai kuma shirin da aka yi. To amma dai in sai ya fito komai zai fallasa wallahi za a ga abubuwa wani waje. Allah zai bayyana fatan mu Allah ya tarwatsa waɗannan azzaluma.